tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Mu'jizar Dan Daji. Bayan da dodannin suka narke cikin ƙasa, sanyin dajin ya ƙara tsananta. Aminu ya tsaya da zuciya mai cike da imani. Yana jin ƙarfin addu'o'in da yayi suna ba shi kariya daga dukkan wata mummunar halitta. Bai rage ƙoƙarinsa ba. Ya ci gaba da tafiya cikin natsuwa, yana mai tawakkali ga ikon Allah da dogaro da shi. A yayin tafiyarsa, sai ya hango wani kogi mai faɗi da ke raba shi da wata ƙasa mai haske, wadda ta yi nesa da hasken da ya saba gani. Kafin ya yi yunƙurin tsallakawa, wani babban kifi mai ban tsoro ya bayyana daga cikin ruwa. Kifin yana fitar da wuta daga bakinsa, kamar wani maye mai tsananin iko. Aminu bai tsorata ba, saboda ya san cewa addu'arsa da imani da Allah ne zai kare shi daga kowane irin sharrin halitta. Ya tsaya tsayin daka, yana mai cike da ƙarfin zuciya, yana tuna Alƙur'ani ne zai ba shi kariya. A lokacin da kifin ya harba wuta zuwa gare shi, addu'o'in da ya sun ba shi tsari, wutar ta yi masa ƙasa, kuma kifin ya ɓace cikin ruwa. Bayan ya tsallaka kogin cikin nasara, Aminu ya shiga wani sabon daji wanda ya cika da halittu masu ban al'ajabi. Waɗannan halittu suna ƙoƙarin tsoratar da shi da abubuwan mamaki, amma ya ci gaba da tafiya cikin natsuwa, yana mai cike da ƙarfin imani. Bai bari komai ya dame shi ba, domin ya dogara da addu'o'in da ya kafin shiga dajin. Bayan tafiya mai nisa, sai ya zo gaban wata katanga mai ban mamaki, wadda ta kewaye wata masarauta. Kafin ya yi wani yunƙuri, wani mutum mai girma wanda ya kama da sarki ya bayyana a gabansa. Mutumin ya dube shi da mamaki sannan ya ce, "Kana son shiga masarautarmu? Amma ka sani, duk wanda ya zo nan kafin ka bai fita lafiya ba." Aminu bai nuna tsoro ko damuwa ba, yana jin ƙarfin addu'o'insa yana ɗaga masa ƙarfi. Ya amsa cikin natsuwa, "Na dogara ga Allah, kuma na yi addu'a don neman kariya, zan ci gaba da tafiya." Mutumin ya yi murmushi, sannan ya yi nesa ya ɓace. A lokacin katangar ta rushe, ƙasa ta girgiza, kuma wata babbar ƙofa ta buɗe. Aminu ya shiga masarautar da ƙwarin zuciya. Aminu ya tsinci kansa cikin masarautar aljanu, inda manyan halittu masu ban tsoro suke kallonsa. Duk da cewa waɗannan halittun suna ƙoƙarin tsoratar da shi, ya tsaya daram, yana mai cike da imani da addu'arsa. Ya san cewa duk wata barazana daga gare su ba za ta samu nasara ba. Ɗaya daga cikin halittun, wanda ya kama da ɗan adam amma yana da fuka-fuki, ya ce, "Shin kana tunanin za ka iya wucewa daga nan lafiya?" Kowane jarumi da ya zo nan ya tashi ba tare da komai ba. Aminu ya yi dariya, ya san cewa addu'arsa ta isar masa kariya daga kowane irin tsoro da sharrin da suke so su yi masa. Ya ci gaba da tafiya, yana mai tabbatar da cewa yana kan hanya mai kyau. Bayan ya tsallaka wannan masarauta mai tsananin tsoro, Aminu ya kai gaban sarkin halittun dajin. Sarkin yana da girma, yana zaune akan wata gadon zinariya, kuma yana sanye da kayan zinariya da duwatsu masu daraja. Sarkin ya ce, "Na lura da jaruntarka da ƙarfin zuciyarka, amma akwai ƙarin gwaji da za ka fuskanta kafin ka iya wucewa." Aminu da tawakkali ga Allah ya amsa da ƙwarin gwiwa, "Na dogara ga Allah, kuma na yi imani da addu'ata, zan iya fuskantar duk wani gwaji da ya zo." Sarkin ya yi murmushi, sannan ya nuna masa wani babban ɗaki inda gwagwarmayar ƙarshe ke jiran Aminu. A cikin wannan ɗakin, Aminu ya ga wasu manyan halittu masu tsoro suna tsaye a gabansa, suna kallonsa da idanu masu walƙiya. Sarkin ya ce, "Yanzu za ka fuskanci babban gwaji, ka tuna abin da zai tsare ka daga nan shine ƙarfinka na zuciya da addu'arka." Aminu ya tsaya tsayin daka, yana mai addu'a a zuciyarsa, yana neman taimakon Allah cikin wannan jarabawarsa. Halittun sun fara motsi, suna ƙoƙarin kawo wa Aminu hari, amma da addu'arsa da imani ya tsayar da kowanne daga cikinsu, suna komawa baya da tsoro. Daga ƙarshe, sarkin ya miƙe tsaye da mamaki, sannan ya ce, "Ka nuna jarunta da imani mai ƙarfi. Na yarda cewa ka cancanci ci gaba da tafiyarka, amma ka sani duk wata nasara da ka samu daga nan ta kasance ne saboda imani da dogaro ga Allah."
Aminu ya yi godiya sannan ya ci gaba da tafiyarsa cikin nasara. Labarin Aminu ya nuna yadda addu'a da imani da Allah suka kasance makamin da ya fuskanci kowanne irin sharrin halittu da gwaje-gwaje a cikin daji. Duk wani ƙalubale da ya fuskanta ya tsaya da zuciyar da ke cike da addu'a da tawakkali ga Allah.